ma muka shiri muka bar su gwara mota guda. Wannan rashin imanin ai yayiwa. Kuma namu an kana da karti ka ba da jika, an ku baka da karti ka ba da jika biyu, haka ake. Kenan kaga wannan rashin imanin yayi yawa. Mutum Nijeriyan kana da karti kana da komai a rika wa walakanci, ai wannan rashin ciwon kai ne, rashin sanin ciwon kai ne. Wata zawwal ma da nake zuwa har an za a samu layi dai an ce layi kowa aka ce mai karti ya ba da jika, wanda ba shi da karti ya ba da jika biyu. A nan sai wani bazabar mai yace a kai tsoho kawai, yace kai huce kar ka shiga layi, ma yace huta. Allah ya hudda ni dai anan ka gani. Kuma wannan ma ina zawwa haka akai, amma inda na gana mutane gaskiya sai a hankali wallahi. Lafiya cikin koshin lafiya alhamdulillah. Mun ga ziyarar ministanmu mai girma Ali Lamizan ta aiki da ya kai zuwa kasashe irin su Rusiya, irin su Tehran, irin su abin ga mai ake ce mata da suna birnin Santambul. Alhamdulillah mai girma Allah Ubangiji ya sa ziyarar nan an yi ta lafiya an gama lafiya, kuma Allah sa shine haka mafi alkhairi. Abin da nake so 'yan ƙasa yau, saƙo ne na 'yan ƙasa yau zan tura ga sojojin CNSP. 'yan ƙasa suna turo min saƙo da yawa, yau zan sabke yauni. Alhamdulillah jama'a na gode. Kusanta da muke da sojoji shi yasa wasu suke kamo mu kukansu, ko ba gaskiya ba. Saƙo 'yan ƙasa suka ce in gaya muku, ku yi fartajen bidiyon nan ya je gurin Lamizan ko mai girma janar Chani ko Tumba ko janar Salihu Modi. Wannan 'yan ƙasa suka ce in ga muku magana ta zahirin gaskiya. Na samu sako na WhatsApp an turo min akan kukan jami'an tsaron Sigidim. Jami'an tsaron Sigidim an ƙara ba ɗaya ba biyu ba, mutane suna cewa in yi magana akan suna gallazawa mutane. Alhamdulillah to kun ji abin da 'yan ƙasa suka ce in ga muku. Sigidim tabbas ni na ratso Sigidim, tunda zawwa ta Sigidim ni ma da ni a ido na aka ce mun ba a wa Allah. Amma abin da nake so 'yan ƙasa su sani, ba dukansu ba suka tare suka zan ba su da kirki. Tabbas wannan gurin ana cin mutuncin dan adam, tunda bai yanda za a yi dan kasa matsala ta takura shi zai hute bar kasa, kuma a ce a zo kana da karta a ce jika biyu za ka bada, ko in ba karta a ce jika biyar za ka bada. In ba ka da kuɗi a zo batuban da ya ɗauko ka dole zai ba su, kuma a cikin kuɗin da zai kaka in ya zo za a hudda ka a ƙara ma bashi. Wannan tabbas suna aikata wannan, ko ba gaskiya ba. Kuma wannan shi yake janyo tsinuwar jama'a akan jami'an tsaro, wanda ku yi tunani kakin nan da kasa in wani ya tsine maka ka sha lahiya, ko wanda ya tsine ma zai kama ka. Gaskiyar magana wannan jami'an tsaro na Sigidim suna janyo tsinuwar jama'a, kuma a sanadiyar su wallahi wani musabbabi zai iya faɗawa Nijar, tunda ɗiyan talakawa ne suke huta. Ka takura mutum ka ce sai ya baka, wani da ya gusa zai ce Allah ya isa Allah tsine. To sako ne manya a jara wannan, yau zan sabke wuni. Kuma wani ya mudi magana akan cewa na ga sakonni sun yi ta shigo ne, don ba sai na kashe kwamin din ba ma, abin ba ɗaya bane ba biyu bane, akan cewa a yi magana akan fasfar dama 'yan demokarasiya sun san bisa iya ba mu aiki a ƙasa, kuma suka sa fasfar ya yi tsada. An yi lalacewa da wai dole sai mutum ya tafi kafital zai yame. Yau in a jihar Agadas kace ko Zandar ko Doso ko Kwanni ko Yame ko Maradi, ya kamata ko Zandar a ce kawai a yankin da kace ka zo birnin da kace kai fasfar. Amma an sa fasfar tsada. To manya magana gaskiya 'yan ƙasa sun koka, kuma ni turo mini ne aka yi. Na gode da turo sako 'yan ƙasa da suka yi sa ran cewa zan musu adalci da har suka kamun kukansu. Kuma inda ni nake da ikon tankwarawa a yi akan wani abubuwan, wallahi 'yan ƙasa kun san da yanzu ba wannan magana ba ake. Wallahi da duk ɗan ƙasa mai son ya yi fasfar a jihar da kace, a inda kace, ƙaramin hukumar da kace, wallahi za a ma fasfar tun da ɗan ƙasa ne. To menene amfanin sa musu tsada? To alhamdulillah wannan sako ne zuwa gare ka Baba Tani. 'Yan ƙasa ka ji kukansu, maganar gaskiya ku da kanku ku duba wannan magana, a duba jami'an tsaron Sigidim waɗanda suke zaune akan hanyar Libya. Gaskiya suna keta mutuncin mutane, magana ta zahirin gaskiya. 'Yan ƙasa sun ka kuka, kuma ni dole ne sako aka turo mun, kun ji iya sakon da suka faɗi. Ana gallaza musu akan amsa kuɗi, ko ba gaskiya ba. Kuma gaskiya fasfar yana ma 'yan ƙasa wahala, sun ka kukansu. Manya a duba wannan sako ne suka ce in ga muku, wanda suka turo sakonni kun ji ga sakon ku na gaya musu. In kuka bari jami'an tsaron ku suka ja muku inuwa, wannan kuma kanku, mu dai ba ruwan mu. Alhamdulillah.